A cikin wannan rahoton namu za ku ji cewa rundunar tsaro ta ƙasa reshen jihar Zamfara da ke a cikin garin Gusau ita ce ta yi holin wasu 'yan ƙasar Sin wato ƙasar China su 16 wanda aka kama su suna haƙan ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. A shekarun baya dai gwamnatin tarayya ta haramta haƙar ma'adanai kuma ta ce a killace guraren haƙar ma'adanan da ake yi a jihar Zamfara sakamakon satoka-sakatsi da kuma hari da 'yan ta'adda ake tunanin cewar suna amfani da wannan haƙar ma'adanan sukan kai wa mutane hari kuma su kashe wanda bai ji bai gani ba. Amma babban abin da ya janyo hankalin mutane ma shine inda aka kama su waɗannan mutane 'yan asalin ƙasar China tare da ɗimbin makamai na bindigogi da alburusai a tattare da su kuma aka kama su. Sai dai a cewar su waɗannan 'yan ƙasar Sin su 16 da aka kama sun ce waɗannan makamai sun ajiye su ne domin su kare kansu. Kai ka ji fa wai za su kare kansu. Yanzu abin jira a gani shine yadda bincike zai kasance ta hanyar da suka biyo da kuma hanyar da suka samu dama har suka zauna suke gudanar da wannan gurɓatacciyar sana'a tasu ba bisa ƙa'ida ba da raini da suka yi wa ƙasa a sakamakon hanawa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ta yi na wannan aiki na haƙo ma'adanai. Sannan kuma wannan makamai da suka shigo da shi ta yaya suka same shi duk bincike shine zai tabbatar. Jinjina ga su jami'an tsaro wanda suka yi aikin gano waɗannan mutane wato 'yan asalin ƙasar Sin da kuma aka kama su da wannan ɗimbin makaman shine ma abin da ya jawo hankali. To Allah dai ya kawo ƙarshen waɗannan abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu, ya ba wa wannan ƙasa tamu nasara. Amin. Sunana Surayya Aminu wanda aka fi sani da Rayya. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ƙayatarwa sai ka ɗauko wayanka kamar haka. Sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Halidubu Hausa TV ko kuma Halidubu Films ko kuma Halidubu Bus Office. Kar ka sake a baka labari.